tsakanin dan adam da kuɗi tsakanin dan Allah mai girma lokaci yanzu babu kudi idan ka yi ta nema ba za ka samu kudi na ka bida ba kaga dan gwari kai abin da Allah kana magana kuɗi kana magana da Allah kai shi tun ba ka saba kinka ba ka tara sanu ka gani abin ne ba albarka daji a ga shanu kuna tara sanu to mi bahilla ce da ka zo ya sai shanu ya tayar kasuwa ya sai shanu ya cika so 500 ya so balangun 200 da shi ai ya cika so don Allah ka ka kai wallahi garbati ba haka nan na ba wallahi haka nan na kai kwandasto ba mun dauki wani ba haka nan ya cika so shanu a goma so abin ga kosan rogo na 500 da shi na balangu shi ai ya cika so ka sani ani ban biya bai kai mutum wanda ko an taba tashe shi da mu kan la ilaha illallah la ilaha illallah ya muna cikin mota wani da shiga mota ina kallon ta da idanuna har Allah kana ta dagala mata tsule hatta bi ka sai mu what